Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda zaka sauke bidiyo daga Facebook naka. Wasu da yawan mutane ma zan ce za su ga bidiyo a Facebook ya burge su, suna so su sauke su amma ba su san yanda hanyar da za su bi su sauke wannan bidiyo ko a Facebook ko Instagram ko YouTube. Haka mutane da yawa ba su sani ba, more especially kamar Facebook ma da yawan mutane za ka ji suna tambaya ya ne ake sauke bidiyo daga Facebook. Insha Allah a cikin wannan bidiyon ka bi mu daga farko har ƙarshe in Allah da in dai baka tsallake wani waje ba, za ka koya cikin minti ɗaya ko ƙasa da haka za ka sauke bidiyo daga Facebook naka in Allah yadda. Yanzu bari mu shiga Facebook namu mu ga. Ga Facebook a sama kun ga, bari mu shiga. So yanzu na shiga Facebook na, kun ga har ya buɗe mu. Bari mu je wajen bidiyo haka. So yanzu kun ga na shigo wajen bidiyo. So bari mu example da wani bidiyo. Bari ɗan duba wani bidiyon da za mu gwada da shi. So bari mu sauke wannan bidiyo mu gani. So yanzu a ce ni example wannan bidiyon shi na gani shi nake so in sauke. So kawai abin da zan yi kawai zan danna ga wani ɗige guda uku haka a ƙasa, kun gani guda uku. So shi za ka taɓa. Yanzu na taɓa shi, ga shi ya kawo wasu zaɓuɓɓuka ga save video, kun gani. So ba save video za ka taɓa ba. Idan ka taɓa save video kawai a Facebook ne zai ajiye maka, amma ba wai kan gallery na wayanka ne zai maka downloading ba. Abun da za ka taɓa copy link, ga shi nan copy link, shi za ka taɓa. So bari in taɓa in yi copy na link. So kun ga ya ce link copy successful. So za ka fita a Facebook naka sai ka shiga wannan Vidmate din. In ka shiga, so bari mu ga ya buɗe mana. Wana din ne akwai lodi, shi yasa ake ɗan slow. Bari buɗe. So kun ga yanzu ya buɗe mana fuska na wannan application mai suna Vidmate. Kun ga already yanzu ko link na kofo a Facebook gashi nan ya nuna mun shi kawai, kun gani. Go to your coffee URL link, kun gani. So amma yanzu ba mai yanda za ku fi fahimta. In kun yi coffee link yanda kuka bi step da kuka ga nayi, in kun zo wannan abin sai ku taɓa search bar, ga search bar a sama nan, shi za ku taɓa. Okay, na shiga wani waje. So search bar, wannan search bar in kun taɓa shi, sannan ina ne ke shiga kare. Gashi nan search bar, yawwa sai ku taɓa ku matsa wannan search bar ɗin, zai kawo muku page. To gashi nan yanzu in ka taɓa page wannan ya riga wannan link ɗin da ka kofo a Facebook shine wannan ya sa ma'ana, sai ka taɓa go wannan ko ka taɓa search na ƙasan nan. Yanzu bari ya buɗe mu gani. So kun ga yanzu ya buɗe mu, gashi na ce in yi login ko create account, amma ni yanzu ba login ne bukata na kawai in sauke bidiyo ne. So sai ka taɓa nan wajen, ga nan wani arrow za ka gani ya nuna ma a ƙasa. Bari mu kuma yi wannan jan arrow na ƙasan nan ko ruwan goro ne, gashi nan kun gan shi. So shi za ku taɓa. Sai ka taɓa shi, in ka taɓa shi so zai ma
analyzing bari ya kawo, kun ga yanzu ya kawo wani quality ne nake so in sauke. So ni wannan 360 times so wannan, so shi kawai zan sauke tunda example ne kawai, ba wani amfani zan yi da video ba. So kun ga gashi yanzu yana kan downloading. So kun ga har ya gama ma, yanzu shikenan sai ka danna done. So bari mu je gallery na wayar mu duba wannan bidiyo da muka sauke ko ya zo. Bari mu shiga gallery. Mun sau bidiyo daga Facebook, inshallah ko a Facebook ko TikTok ko Instagram ko YouTube, duk wani wannan da kawai link din zaka kofo ka zo kai pasting a wannan application da kuka gani yanda nayi na Vidmate. In Allah da cikin minti ɗaya ma zaka soke bidiyon da kake so ba tare da ka sha wahala ba.